ku danna subscribe tare da alamar kararrawar sanarwa domin samun zaɓaɓɓen shirye-shiryen mu akan kai. So kamar yadda na faɗa, idan kai bako ne da Allah a cikin tashar na tamu, ka danna subscribing tare da alamar kararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗaura sabon videos namu za ka kalla kamar haka. So mu je zuwa cikin shirin kamar haka, yadda zaka cirewa wato bidiyon da kai background. So da farko nan gurin zaka danna wannan alamar da kuke gani, sai ka danna 16.9 wannan ka shige sa kamar haka. Bayan ya kawo ka, so abinda yanzu zaka fara yi ba wai bidiyon ka zaka fara daukowa ba, background din da kake so ka daura bidiyon naka shi zaka je ka dauko. Misali nan zaka danna ka je ka dauko, misali kamar haka. Bari mu gwada da wani bidiyo kamar haka. So yana daga kyau idan zaka yi bidiyo ya zamana idan jan background ne to kai bidiyon naka da jan kyalle a bayan ka. So idan kuma fari ne sai kai da farin kyalle, idan ma baki ne sai kai da bakin kyalle, dan saboda daga ka danna sai ka ga ya cire bakin ya bar iya kai kadai a ciki. So kamar haka bari mu dan baku misali wannan shine background namu, bari mu dauko sa kamar haka. So kuna gani yanzu misali wannan a matsayin background ne. Abinda zaka yi tunda kun ga shi kadai ne sai ka danna nan dan ka je ka dauko bidiyon ka. So bayan ka je kanan sai ka danna alama ta farko din nan, zaka shiga kamar haka. So misali bari mu sake dauko bidiyon mu sashi ku gani, sai ka dan zuko shi haka. Misali bari ku gani yanzu, kuna gani yana dai nuna alamar mutum daya har yanzu ɗayan ya dan buya. So bari ku ga yadda zaka yi, sai ka danna nan wato shi wanda ka dauko din, sai ka zo ka kasa kamar haka. So kun ga nan wannan alamar da nake taba wajen zaka danna, zaka shiga kamar haka. Bayan ya kawo ka zawo kalla wajen gashi na a kulle, so sai ka kunna shi kamar haka. Da zaran ka kunna shi kun ga har ya nuna mutum ya zama biyu. So sai ka zo kanan alaman wajen kalo wannan. Misali idan kai bidiyo da bakin kyalle ne ko ja, so abin da kake so ja kake so ya cire maka dama na bayan ka din, sai ka danna kalon da kake so ya cire ma. So mu misali yellow muke so ya cire mana, sai mu danna yellow kamar haka. Mun danna sai ka danna okay. Bayan ka danna sai ka zo kanan gurin dan ka sarrafa sa nan, shi zai baka dama ka sarrafa sa ya cire maka kalo gaba daya. So misali mu bari mu bar shi dai a haka, bari mu bar su a haka. So kun gani misali bari mu yi gefe da shi ku gani. So kun ga wannan shine wanda muka cire background. Idan kuka lura za ku kalla gaba daya tamkar ma a guri daya ne aka dauke su, kun gani. So kun gani alamu, so kamar ma a guri daya aka dauke su. So wannan hanyar ake bi dan saboda a cire background. Wannan hanyar zaka bi ka cire background. Da Allah idan kai bako ne a cikin tashar nan kamar yadda na ce, ka danna subscribing tare da alamar kararrawar sanarwa. Idan kuma ka danna ka mana liking da sharing domin yan uwa jama'a su amfana da shi. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan muka haɗu a shirin mu na gaba kamar haka. Na gode.